cutar so cutar so cutar so cutar so san ba ta da magani cutar so cutar so cutar so cutar so cutar so sai nake gaya muku yau din nan malam na dan samu dama wallahi dan na ji ni garau a jikina wallahi noma ne marin nan kawai nake tuna kai assalamu alaikum dalla malama ne kawo ki nan gurin rabu da ita me ga ki nan wajen me kika zo yi na zo ne domin ba ka hakuri akan abin da na aikata sai da je gida ne da na shi dakata malama na san duk irin wannan abubuwan da mata suke wannan salon da kike na san kin ji abin da ya faru da wannan yaron ne shine zaki zo ki ce zaki faɗa min wata magana da zan yarda da ki babu yaudara ko daɗin baki ko kuma ƙoƙarin gyara alaƙa ta tsakanina da kai ko ɗaya babu kawai abin da na aikata maka ne na yi da na sani shi yasa na biyo ka domin in baka haƙuri to ga sako zan baki idan kin je ki faɗa masa in dai ke rena yawo zabo na yawo wata ran sai an haɗu wannan sako na baki ki faɗa mai sai ne mai abin da bai taɓa san sai na sara shi wallahi kai cutar so Abdul za zo ɗazu na fito daga ofis Asma'u ta same ni ta faɗa min su Cutar da aka tashi daga makaranta sun tare ma hanya gaskiya ne hakan ya tabbata? Ka tabbata ba a yi ba? To shi kenan ina jin ɗaya Abdul ɗin ne amma zan bincika ba matsala ka je ka ci gaba da magana. cutar so ka san Allah yau gaba ɗaya ban gane abin da malamin ne yake koyarwa a cikin masu ɗin nan ba dan ni gaba ɗaya tunanin Abdul ne ya rufe ni malamin masu ko ke dai bari ni ma Allah ba wani abu na fuskanta a cikin wannan aikin Allah sa wallahi ni ma ban fuskanci kuma ba sai sa na ce dan Allah za ka dan dinga tare da ni yanzu yaushe ki samu lokaci sai ki shigo dan ni bana gane komai ni fa sai Abdul Allah ku bai ki samu dama ko in kika samu lokaci sai ki shigo Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam ina jin ka shugaban duk munafukan duk duniya in an zo kawo muku labari sai ku ce munafunci ba munafunci bane ba gaskiya ce mu ofalle muke in muka ji labari sai mun zo mun faɗe shi to ina jin ka me ya faru shekaran jiya da baki zo ba saura kaɗan a kashe Abdul kisa kuma kisa wannan Abdul naki da kika sani kisa akan me sa 'yan daban makarantar nan sun bi sun sassara shi akan yana soyayya da Asma'u wa kenan su Cutar dai wannan daƙiƙin yaron jahilin yaron shi dai shi yake
wallahi sai na ga ƙarshen shi a cikin makarantar nan. Duk wanda ya sake ya taba min Abdul bai nemi zaman lafiya ba, ko da malamin makaranta ne. Cutar so. Yanzu kenan muna cikin labari ya zo ya ɗauke ta, gaskiya munafiki bai yi a rayuwa ba wallahi. Wai ce ki je ki ga Malam Alije su muku tar sun yi min wani abu. Ai gani ne gwada ya je a faɗa, dan ba a san gaba me za su aikata ma. Na saki. To ai tunda an je an gaya wa Malam zai wa abin tafkar hanci dan ba ma. Kinga da ki da Allah. Da Allah ba na son irin wannan. Ki daina mun kina shiga mun rayuwata. Ba ki san me zai je da ba nan gaba. Kada ka harka shiga mun rayuwa ne. Aba da Allah. Rayuwata ce. Duk abin da ya same ni ya shafa ba ki ya shafa ba. Da Allah ki daina mun irin wannan. Cutar so. Cutar so. Cutar so. Cutar so. San ba ta da magani. Yau na ga uga ba kawai wani nishaɗi yake. Allah ya Allah. Ai yau nishaɗi ne kawai a cikin kwalwata saboda yau gani na nake fresh malam. Ba komai a kaina. Normally yake ji na. Ani gani nake wani mawaki ne kawai yake tasar da ni wallahi. Allah. Gani ma dan ban dan to sana ma. Ku matsala ce da ku ba da ku je mutun yana samu yana rage ya kace. Wane ne mukutar jahili daƙiƙin yaro? Ya aka yi. Ki har zaki zo cikin makarantar nan ki ce baki san waye mukutar ba? Na ce waye mukutar jahili daƙiƙin yaro a cikin makarantar nan? Da wata a ƙasa ne. To gani nan me ya faru? Kana ji? Ina ji. Na samu labarin ka cutar da Abdul. To ka sani idan har wani abu ya faru da Abdul sai na zama silar ajalinka. Ni san da kike magana ba. Allah da ka ta. Ni za ki kashe? Ni zan kashe ka. Ki san fa da kike magana. Banza jahili da ki. Wannan fa take. Ku rabu da ita, ni na fita rashin hankali. Allah uga ke. A'a. Rabu da ita, kaga rabu da ita. Wallahi wanda kai. Kai ta nuna min ita karaman me yi ce. Aha ba. Ai me yi baya faɗa aikatawa ake. Ni na san me zan mata. Ka rabu da ita. Ba ta furta ba, ta ce za ta kashe ni. Ka rabu da ita. Yarinya. Ni sai na nuna mata cewa ni na fita kokolwa saboda sai na hada mata bam. Ku taso mu ware wannan wurin area nan ba za ta yi. Cutar so. Yawa, wai kwa na ce ina so in tambaye ku wani abu daya. Wai ko wai me faru? Okay, abokina wancan ranar muna tsaye ni da mukuta. Muna neman yaron da zamu aika ya kai wa kuma wasiƙa. Kai, kunan iskan makaranta ko? Sa'aikensa mutum ba zai ji. Ku da ɗalibai suke wa malamai rashin kunya ko? To tun da makarantar na ba ta ubanku ba ce ba na kori ku sai turan iyayenku. Bayan an kore mu daga makaranta washe gari muna kofar makaranta.
komai da yake kana kawai ai abin kai na daure mu assalamu alaikum ali ibrahim ya ne wallahi normal ya kuna ta nan ke ga school din kake wallahi yanzu muka shi yasa muka tara ma da zama nan kai muke jira okay to so muke ne alakar da take tsakanin Naira da Abdul muna son ko me yake kana kawai ka nuna ga mu an kore mu a makarantar ba shikenan ba da amma ko me ake a ciki ai muna da kai aka ka mana labari mun sani Allah ba wai ban ma makarantar ba ciki za mu je mu aiki ka samu story yadda ya kamata saboda so muke ne san matakin da za mu dauka kana kawo mana a inda muna kai ba mu muna da kai komai za mu da matsala da ni ba mu da ke za ka ka mana labari insha Allah maza barani na wuce kun san mun dan kwakusoyin wa bara mu dan samu wani dan bakari mu da cutar so mun samu kalil domin ya dinga mana CID a cikin makaranta kai me ka ku makarantar nan bacin na kore ku me ka ku makarantar nan sa ya hakuri sa ya mana afuwa ya hakuri ban gana ya hakuri ba mun gama baka hakuri ne akan da abin da ya faru cewa nai ku zo da iyayenku ba ku zo ku kare ba sa ya mana afuwa wallahi kun ci sa'a yau an yi albashi ina cikin farin ciki amma wallahi ni ba ma samu da muku wallahi kun ci sa'a dai an yi albashi wallahi kara saki kara ƙara yi Allah da kara ƙara yi tashi ko gurin nan da Allah to bayan kun dawo kuma sai na kun rabu da mutum don me ya faru Yusuf wai ka kwana biyu me yake damun ka ne na ga duk gaba da al'amuran ka sun saura ka je bari Abdu wallahi ina son gaya ma wata magana ina jin ka ina son Umaira ka san me kace kuwa muddin zaka so Umaira to zan iya rabuwa da dan ina son ta Abdul kenan ni kuma ina gaya ma wannan ba zan taɓa daina son Umaira ba har abada cutar so cutar so cutar so cutar so ai ku an yi haka domin ranar da muka dawo mu mun zatuma mun zo ne cutar so cutar so cutar so cutar so Jimina kakarin din na mun gurin ka masu din yana jiya bayan an tashi daga makaranta ta tafi nan hanya gida sai na ga an da shi da shi da Cutar wannan classmate din wanda aka kore su kai su fa suna tattaunawa akan da Naira kuma ya kamata in ta kafin san da su ka gane shi ke na gode mutum na da san jima mun gode Abdul magana fa da ya faɗa fa haka ne abin yawan mamaki
za wani miji suke yi kenan. Kaga an koye su daga makaranta kuma sun zo sun haɗa dama kai ka san already wancan yaron munafiki ne kuma zai yi munafunci ba tare da mun sani ba. Wancan labarin da ya fara labarin gaskiya ne. Dole mu dinga takatsantsan din kawai. Shi ma kansa kawai mu daina yadda ya shi. Wallahi bacin mun yi nazari shi ne muka yanke shawara mu zo mu ba malam Sabuwar. Ok, damun gaskiya hakan dai damun yana da kyau. Damun shi ne dai damun yana kiyaye. Yau to zo mu wannan mu dan ƙara sako saboda na ga kamar lokaci. Sa ina kwana? Ina gajiya. Sa Umaira ce. Me faru? Umaira ce yanzu nan ta je ta same mu. Cewa ta wallahi wai sai ta kashe ni. Kai, sai ta kashe ku? Wallahi ya kashe shi. Kai haka aka yi? Wallahi haka aka yi. Kai, haka aka yi? Haka aka yi sa. To da kai ku je ku kira ita, kai ka bayyana son ganin ka. Ta sa. Aya aka yi ne? Wallahi nawa. Ka ce kana nan kana hutawa. Wallahi ina nan. Ha to shikenan. Ka san wani abu kuwa? Dama abin da nake so da kai shine. Ka san an ce ranar wanka ba koyin cibi. Kowai ya zo a bayyana shi. Ina so ka faɗa min wani abu wanda ɗena mun yawo a cikin zuciyata. To ni na rasa gane cewa na gan da ai tare kuke da Abdul. To sai kuma yanzu naga kabar tare da shiga kuma cikin su mutar. Wanda ya addabi makarantar nan. To wai dan Allah ku za ka iya faɗa min yadda aka yi haka? Labarin yana da tsayi. Ka san Abdul yana son Humaira. Ni ma kuma ina son ta. Lokacin da ya gaya min shi lokaci guda na kamu da son Humaira. Na same shi na gaya mai amma da na same shi na gaya mai sai muka yi rigima da shi. Da na tsaya na dogon nazari dan na ɓata soyayya su gyara soyayya ta da Humaira. Dalilin da ya sa na koma cikin sa Abdul kenan amma kamun da koma cikin sa na sha wahala sosai. Haka har na shiga cikin sa a hankali amma kuma akwai manufata ta zama a cikin sa. To kai har yanzu kana da muradin kenan sai ka samu Humaira. Har yanzu kana da Humaira. Har yanzu kana son ta ke. Har yanzu ina son ta. To wannan wasiƙar wacce aka kawo ita ta abun fara sarƙaƙiya ko sosai. Allah ne ya kyauta ne. Yanzu dai abin da wallahi so nake dan wai da mun kai na gani ne anan wallahi to ka san to ban ma karya ba na shiga makarantar nan bari dan je gurin kes din can dan samu ko biskiti. Cutar so Malam gani ana ta an aika ka ci ka. To haka zaki dafa mu. Duk musa mana. Ke, mu ku tare da wace mu zaki kashe shi. Kin faɗa ko baki faɗa ba? Na faɗa. Kin faɗa? Shi ma cewa yayi zai kashe Abdul. Kai, me ke cewa? Wallahi sabon ce zan kashe shi ba. Ina wannan rigimar da muka yi a ofis aka zo aka yi mana sulhu? To wai akan rigimar ce don mun yi ta ce wai za ta kashe ni. Ni kuma naga ina ganin mutuncin ku malamai shi yasa na zo na kawo muku karan nan ku yanke mana hukuncin da ya dace. Munafiki. Dama haka kake ban da kariya. Me dalilin ne ce za ki kashe shi waye naki? Classmate ɗina ne kawai. Wai classmate ɗinki? Abdul ɗin. Shi ya fara faɗa zai kashe sa. Har taɓa shi ya har ji masa ciwo. Wa za kashe? Wallahi sabon ce zan kashe shi ba. Ina wannan rigimar da muka yi a ofis aka zo aka yi mana sulhu? To wai akan rigimar ce don mun yi ta ce wai za ta kashe ni. Ta kashe ka? Wallahi haka ta ce. Munafiki. Dama haka kake. Ke ni ke cewa munafiki? Ni ke cewa munafiki? Aure ma lafi? Wallahi ko zazzabi yayi. Wallahi da ke a ciki. Naji. Ke cutar so kai ulala kai kana ji kowa ya ubanta a makarantar nan ita makarantar nan yau cutar so cutar so san ba ta da magani
zuciya. Dan Allah dama ina so ne ka gaya min abin da ya faru tsakanin Usman da ƙawata. Ta cutar da zuciyata. Amin. Zuciya. Ko aljani ne furta kalmar so a kunnen Yusra to sai na kashe shi. Da Allah zai sa ka gane da ka daina bar ruwa a gonar da babu shuka. To yi bari. Me ma zan ce mata? Ba komai ne yasa naki amincewa da soyayya ta ba, illa dalili guda daya. Wallahi fa zan taba yadda ba. Kar ku da ina so ka bawa wannan magana. Oke, shikenan abokina zan ban maganar, amma ya kamata a ce ka san ya kamata. Na sani, ni kaina ba ƙaunarsa nake ba. Zuciya. Ko da shi dama ka ce yan dore suna da kirki. Tabbas ku kima kawa ce ta gari. Saboda haka ina roƙon Allah da ya haɗa mu da waɗanda su tsaya akan matsalolin mu. Kamar yadda kika tsaya akan matsalar kawarki. Idan ku hannun tafi ban ganka ba zan taɓa yafe min zuciyata ba da ta sa na kamu da soyayyarka. Kada ki dagula mana farin cikin da muke ciki. Don Allah. Kaɗaitar zuciyoyinsu da kuma alakantuwarsu ya janyo turka-turka da ƙalubale. To ina jinki. Waye ya baki izinin zuwa inda ne? Dakata Usman. Mashiryin wannan shiri Ibrahim Breka Dorayi ba da umarni Muttaka Laziyo. Sai na kashe shi a daren nan. Bai faru. Ta shiga rudani da kaka na kai. Ta tashi hankalinta amma ko a cikinsa. Wannan bayanin idan ka je can sai kai mata. Kallon ku kadai shine zai fayyace muku amsar hakan. Za ku dinga samun wannan shiri duk ranar Juma'a akan YouTube channel mai suna Usman Nadi. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa a sha kallo lafiya. Cutar so. Cutar so. Cutar so. Cutar so. San ba ta da magani. Cutar so. Cutar so. Cutar so. Cutar so.